Salamu alaikum. Alaikum salam. Waye? Ni ne. Ah, ina za ka dan? A nan da zo. Nan ka zo? Eh. A to da ka daga nan. Tsaya daga nan. Mu je ko me? Me ke tafi da kai? Ai nan da zo Alhaji. Ba gane ni ba? A'a, wai muryawa nake ji kamar ta Amadu mai rake. La, sanni da zuwa, sanni da zuwa. Ka ce kai ne? Ni ne wallahi. La, sanni da zuwa dan uwa. Maganar nan na biyo. Baka gane shi ba Amadu mai rake ne. A ba su da mace masu shi koyo Allah. Wanda na bawa yarinya. A'a. Wanda daga rufe ke? Yi mana baka. La. Yar uwa tana nan? Ga waya. Wala ina zo dan Allah tsaya mai magana. Ga waya maimakon ka kira ni ka ce kana hanya maka girki. Wani sauran lamba? Wallahi na kira ba ta wuce kauyen mu. Iya. Kai dan Allah kai magana ni ne magana. Kai wannan shankali ne na farko. Ka kai mana hauka. In ita irin ku da na ka kan ku dai dama. Ina za ka da farko? Saboda mun can ai sanyi ake nan ko ban san yanayin da zan zo in shiga ba ko? Ka zo kwana ke. A dama mana ya zan zo yau. Sai an daura aure an yi biki. Da amarya za a tafi. Bai Allah. Yanzu dama danki ci mutunci na. Shi yasa kika amma sake cikin da wannan uwa. Danki ci mutunci na. Yanzu wannan bawo Allah har ya ma fito kenan za shi gidansa da bai bin ya gama fita kenan. Ko gobe Abusa abin nan ya fito sallah. Ka gaya min mutum sai yaran ne tsakaninka da Allah da ya ka gaya min ta inda ya kusa. Ba zan ga ba ne. Yadda na Ko a samu. ƙauyen namu shine tauraro. To amma dai yadda na samu ki can bana so a wannan binciken wannan aure ne. Duk abin da ne muke aure na jinkice ki na gyara komai da komai. Amma da haka sai dai a rufa da buzu ai wa ta malami kai cikin shege kace to a rufa da buzu. To wannan ba za a rufa da buzun ba. Wallahi wannan ba zai aure. In ka bar magana in kira maka dan sanda ba. Na san duk shekar ta mutumin kauye dan sanda. A taken Najeriya za ka kira. Ka san shi ne an busa ko shugaban kasa sai ya miƙe. To haka zaki faɗa mun? A to ya zaro da ka zo sai baka bashi masauki ba baka bashi abinci ba. Ka san kofar da kashe ko ka fito? Ka to mun da rake? Rake me? Ina nan wari guda na to da shi wallahi. Yi wallahi. To billahi lazi idan muka fita idan ban buga waya na kira DPO waya ko mun mutane an fitar kai ba. To yau mu tafi yar uwa ko? To An tafi ne na? na ce ta wani abu ne? Shiga ga daki can. Wallahi kai. Ya haka dai zaran ba kallon saka bane kaka karere ya cika dama. Maza mu kike. Kai! Alhaji. Kaga! Abin da shan wata. Allah wata abin me dake. Abin da shan fasa. Abin da bai shan wani. Kaya zo. Zo ka kwashe da shanka. Dan uwan mu ne. Wallahi matsala da yace ta sa zan kyale ka dan ka ambata zaka mai da ni kauye ni ko yanzu ina. Mun ga da kauye ba wallahi. In ba aika ki ba. Ke ba shi ta kai. Samu ya dan murmure. Ya ke murmura. Ko ci. Daya ko ma biyu. Ci ba ta ci. Allah kai mana arziki duniya da Allah lafiya. wata abu da bai dake. Duk da aka abu da bai dake ka kuma abu da dake. A kyale haka musashen komai ko ba babu a cikin kashin gidan ku da kasan kashin kusan gudu haka ku. Ka bane wani musashen ga gida. Ya dade maka gida danna mana gida wuta ba abin da man zafi. Lalatacce da cikin wofi in ka da riki kwasan mun sha. Ke zo nan. Ba shi kwana uku ya dan murmure. Na dan wannan gode. Ki rike a hannunkin ba sai